Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar ina yi mana fata alkhairi wanda mun ɗauka muku ‘yan uwana ‘yan Nijar masoya na faɗin duniya da cewa zama a sasken da ake yi duk abin da ake kullawa insha Allahu mu kuma za mu hito mu bayyana muku da shi yanda ya kamata ku saurara. Zama a sasken da aka yi jiya ana zama dai har yanzu domin a ga irin tsare-tsaren da ya kamata a hidda Nijar daga cikin wasu abubuwa wanda ya kamata a aza doka a ɗauki lang official lang guda wadda take harshe guda wanda ya kamata a ce ɗan Nijar za yi amfani da shi, kuma ko wurin aiki ko shugaban ƙasa yana iya ba shugaban ƙasar dama wannan langa ce zai aiki da shi, ko wata ƙasa ma shugaban ƙasa zuwa iya wannan langa ne zai aiki da shi kamar yadda sauran ƙasashe suke. To jiya ayi dai rairayi sai aka hidda langa biyu. Langa biyun nan da aka hidda to cikinsu ake so a hidda langa guda, langa official. To abinda muke kira ga masu zama asis wannan sai kun cire son zuciya, kun cire son rai. Idan aka hidda langa ba wai an ce ba a san wasu sauran langa ne ba. Duk halsunan mu na Nijar muna alfahari da su, kuma duka halsunan mu na Nijar na 'yan Nijar ne. Ba ka iya hidda mutum guda ka ce mai ba dan Nijar na ba, duka 'yan Nijar ne kuma duka ɗai muke. To amma hidda langa guda, hidda harshe guda, zama harshe wanda ya kamata Nijar ta yi aiki da shi ya maye harshen Faransanci. To harshe guda ne ya kamata a ɗoka. Kada wai ku yi wasu abubuwan da ku ce a ɗauki langa biyu, a ɗauki harshe biyu su zama langa na ƙasa. Ba wata ƙasar da ake irin wannan. Harshe guda ake ɗoka. Idan ni ɗoka muku ƙasar Libya suna da harsuka da dama, amma sai aka ɗauki harshe guda. In kuka ɗauka ƙasar Algeria suna da harshe da dama, sai aka ɗauki harshe guda. Ƙasar Tunisia haka nan. In kuka ɗauka ƙasar Sudan suna da harshe da dama, aka ɗauki harshe guda. To hakan gane ake yi. Ƙasar India ma tana da harsuna da dama, amma aka ɗauki harshe guda. Ƙasar Mali da aka yi wannan asis aka ɗauki harshe guda. Haka ƙasar Burkina aka ɗauki harshe guda. Idan aka ɗauki harshe guda, ba wai shi ke nuna cewa wasu harsuna cikin Nijar ba su da amfani ba, a'a duk harshe na Nijar yana da amfani, amma ba a ɗauka harshe biyu da cewa su ne su ne harsukan da za a amfani da su cikin ƙasa. Wannan kamar komawa baya ne, kuma wannan shi zai ba da cewa ƙasar Nijar har yanzu babu haɗin kai. Kenan 'yan Nijar muna da haɗin kai. Kenan abin da ya kamata waɗanda suke da asis kenan idan sun gaza cimma manufa ta cewa wasu ba su raida ba a ce an ɗauki wani harshe an bar wani harshe, to kamata yi ko da ta kai a yi vote ne a yi zaɓe da cewa cikin langin nan na Nijar, harsunan Nijar za a yi zaɓe a hidda harshe guda, ko da ta kai a yi zaɓe na sai a yi zaɓe a hidda harshe guda wanda zai zama langa ta ƙasa, wanda zai zama harshe na ƙasa. Je wannan bayani ya zaka ne bisa ga Tele Sahel. Tele Sahel ta wannan fashi inda ake magana akan za a hidda harshe, an hidda harshe biyu. Daga cikin harshen nan biyu ana so a cancance harshe guda. Na farko duk ƙasa ta duniya tana da harsuka da dama, amma sai a hidda harshe guda da zuma shine harshen da za a iya amfani da shi idan shugaban ƙasar mu ya zo wata ƙasa da wannan harshe ma zai iya magana. Idan ma cikin Nijar ne zai yin magana da wannan harshe zai yin magana. Saboda wannan shi na da muhimmanci. Haka aka yi ƙasa ta Mali, haka aka yi ƙasa ta Burkina. Ba a hidda harshe biyu ba da cewa su ne za su tahiya da harshe langu official, babu haka nan ba. Harshe guda ne ake hiddawa. Dan ka 'yan uwana, wannan bidiyo na ba ku ne dangane tsare-tsaren da an kai jiya bisa asis national ɗin da an kai, kuma a hiddan muna abubuwa akan shari'a da sauransu. Za mu koma muku bisa wani bidiyo shi ma wanda zama asis ne, shi ma za mu haɗa muku irin abubuwan da ya dace, irin abubuwan da ake nan ga tattaunawa a cikin ƙasarmu. 'Yan uwana, ku yi fartashen wannan bidiyo, yana da muhimmanci gare mu 'yan Nijar baki daya. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ya tsare mu na shugaban ƙasar mai albarka, Allah ya tsare mu malumman mu na Nijar, sarakunan mu da waɗannan mutane suke asis. Allah ya ba su damar yin gaskiya ba saurayi ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Bisa ga wannan tahiya da ake yi na asis national, wannan asis national waɗansu mutane suna cewa ai kwana hudu ya za a yi a tsara tsarin da ya kamata a cikin ƙasa. To abin da nake son in faɗa ma 'yan Nijar shine wata 8 an kai ana tsara wannan asis national dan toute région du Niger, Agadez,
Tawa, Difa, Maradi, Zandar, Doso, Tilaberi, Niamey duka an zo ayi ta tsarawa tun zuwan Premier Minister Shabdi Gouvernement Ali Muhammad Lamin Zan aka fara tsara shi a Agadas, aka tsara shi a Tawa, aka tsara shi a Tilaberi, aka tsara shi a Doso, aka tsara shi a Maradi, aka tsara shi a Difa, aka tsara shi a Zandar, aka tsara shi cikin Niamey la capital Nigerian. Dan ka batun da suke nan gayi yanzu formalite ne ake nan gayi. Menene formalite? Kama cika ka'idodi ne yanzu ake yi, kama yanzu ka yi aiki ka zo ka yi tariya ne ake nan gayi yanzu, formalite ne ake nan gayi. Kena yan uwa wannan abubuwa daga cikin abin da ya bani ni shi daɗi cikin wannan tahiya da ake yi, inda Nuhu Arzika ma yayi magana yace suna son su kawo sabuwar Niger ne, ana so a kawo ka'idodi na kwarai a cikin Niger, ana so a kawo abubuwan da zai kulawa da talakawa, abin da zai kulawa da sabuwar siyasa a cikin ƙasar Niger, ba irin ƙazamar siyasar da an kai ta yi ba. Maganar ma siyasa ba a sako ta cikin wannan asir national ba, babu magana siyasa davor, kuma babu magana ka'idar da za a ba sai NSP ga lokacin da za ta yi, duka babu shi cikin wannan tahiya ta asir national. Wannan asis national da ake yi kamar abu ne wanda zai ba da dama ga 'yan Nijar su ɗobo wata sabuwar ƙasa wadda ko za a sawa abubuwa dangane da ayyuka a cikin ƙasar Nijar, to ga irin abubuwan da ya kamata a yi cikin ƙasar Nijar wanda talaka zai gani a ƙas, wanda talaka zai gani aiki na ƙwarai a cikin ƙasar Nijar, wanda zai ba da talaka a dama da shi a cikin ƙasar shi ta Nijar, wanda zai ba da damar da cewa siyasar da an kai ta yi a da ana yi multifartism, kamar dubban farti da ake yi, ɗaruruwan farti da ake yi, sai a zo a yi alliance, in kai mutu kai alliance sai a zo a baka mukami ko baka cancanta ba, shine ake ce ma multifartism. To yanzu babu magana ma siyasa ba a kawo ta cikin wannan zama ba. Dan ka ƴan uwana ƴan Niger, wannan yana da fa'ida, ku yi fartashe nai ya zo ko ina ga ƴan uwa ƴan Niger. Ana nan ga zama na asis tare da sarakunan mu, tare da ƙungiyar maluma na Niger, tare da ƴan makaranta, tare da mashari'anta, lauyoyi, tare da kowa ƴan farfulla, ƴan gwagwarmaya, tare da ma'ikanta wanda suke jami'an tsaro, tare da kowane mutune ɗan Niger wanda yake yana kama Niger ci gaba. Ƴan uwana ƴan Niger, ina yi mana fata alkhairi. Duk wanda ga wannan bidiyo ya fartaje ne saboda muhimmancin da ke gare shi, ku yi fartaje kuma ku yi lakin, saboda in mun samu abubuwa na kwarai za mu zawa mu kawo muku. Yan uwana yan Niger, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Niger. Yan Niger duk inda muke muna neman halal, Allah ya ba mu halaliyar mu, kuma bayan haka Allah ya subhanahu wataala Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya tsare ƙasar mu, ya tsare mu na shugaban ƙasar mu mai daraja Abdurrahman Chani da CNSP duka baki daya, da malumman mu na Niger masu alkunutu ko da yaushe, masu kawo gudunmawa ta tsaro, shine komawa ga Allah, kira ga Allah, ba da gudunmawa bisa ga alkur'ani mai tsarki, domin Allah ya kawo muna zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yan uwa, mu cire gaba da junanmu, mu haɗa kanmu domin gina ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Kun ga wanga sanatan Amurka ne wanda ya magana shekaran jiya, ya bayyana ma duniya komen da miliyar ga waɗanda Amurka ta ba yan Boko Haram cikin Najeriya. Boko Haram waɗanda ka kashe mutane, suna tafadin matan mutane, suna ta kidnapping mutane, Amurka na kafina sinkin su. Mun gode ma Allah, magana Chani ta hito. Magana da Chani ta hito yace Faransa tana kaza Najeriya ita da wata kasa wadda bai so ya gani sunanta. Kenan ga sunanan ga su turawa kullum suka yi makan su tuno asiri. Ina mallamai nan na Najeriya mana kai da biyu suna nan ba san sunayen su ba, waɗanda kullum suna zakwa suna yin mutane wa'azin manahanci. Kakana za su gaya mu wanga baturi, baske kowa ya ga bidiyo ne shi inda ya gayyace Boko Haram Amurka na ka basu kudi, kuma Amurka na ka finansin su, bayan Amurka Faransa ce ba a son a samu kwanciyar hankali a Afirka, suna son a tadda rikici a Afirka don su samu wasu arzikin 'yan Afirka. Yanzu ko an arewa ga Angalai ne ya gai ba Faransai ba, kuna jin da English kun san ko menene ake gai. Yanzu kenan abin da General Chani ya gaya muku kun tabbata ko tununu ya sai da muku arewa nan, ya sai da arewa, babu kwanciyar hankali arewa.
an ba kowa da kowa makamai kuma ana ba su kudi ana finansin kinsu ko dai kun jiya ku yi sharin ku yi fataje ina tare. Assalamu alaikum, mun tashi lafiya ya kuke a gari yar kuke da wani Union African su yi kwandanin kin Ukraine su yi ma Ukraine magana game da makamman da ta kaba kowa yan ta'adda zuwa Sahel zuwa Mali, Niger, Burkina. Kun sannan Ukraine tana ba da makamai dan dai ta yi ma Rasha keta. Cikin Rasha kun san ita ce da azahunan wasu waɗanda kasa uku. To Ukraine na ba da makamai nan tana ba yan ta'adda makamai dan dai su yaki Mali da Niger da Burkina. To Union Africa yanzu kawai suka yi magana akan wanga abu. Yanzu kawai sun kai kwandanin ke Ukraine. Amma abu ya kai wajen wata 6 ina gani yanzu da abu ya bayyana kowa ya san dai Ukraine ita ka ba yan ta'adda makamai o Sahel. Ukraine kuma ba ita ce ta bayyana kanta, mai kowa ya san Faransa ce, Ingila ce, Amurka ce. Wala. To ba za su iya su kwandanin ta directement sai yanzu sun kai magana wai su yi kwandanin ke Ukraine cikin taro da aka yi a Ethiopia. Inshallah ina gaida ku ku zai mana sharing ku zaba encouragement kuna fata shi kuna like za mu samu dadin yin video ne inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In uwa barkamu da wannan lokaci da fatan awaye gari lafiya. Wannan kamar muna dauke da sanarwowi ne guda biyu. Sanarwa ta farko dai abin da ya danganci wajen Libya kwana biyun ga akwai matsala. Kenan duk waɗanda da niyyar tafiya musamman masu bi ta Nijar ko masu fitowa da Najeriya da Chadi su dakanta, wani bi har da mutanen Sudan saboda suna shigowa ne ta wannan bangare bi ma'ana da ya danganci wajen yankin Gaturon din nan ana fama da matsaloli, inda Al Jazeera sun ka wallafa cewa an cinci gawayen mutum 55 waɗanda Sahara ta ci. In musulmai ne Allah ya yahe musu, wanda hukumomi a Tarabulus suke nuni akan cewa mutane na masu zuwa Turai, saboda can ma akwai wata siyasa da ake yi duk wanda sun ka kama su ce Turai na zashi, wasu alhali ba Turayin ba ne za su, matasa ne da sun ka tashi. Kowa ya san ƙasashen ganan babu ayyuka yi, to baka da jari da zaka sana'a, baka da abin da zaka yi, dole ka tafi wani waje musamman irin su Libya inda kake zuwa kai aikin ƙarfi saboda ka rufa ma kanka asiri. Wannan shi yasa mutane suke hawa kasada su hau Sahara wanda komi na iya faruwa saboda me, saboda a samu dai abin da za a tsira da mutunci. Kenan wannan sanarwa ce ya zo kuma daidai lokacin da ake taron ƙasa. Masu wannan taro su san cewa wallahi matasanmu suna cikin matsala ta rashin ayyukan yi. Akwai matasa masu ƙwazo, masu ƙoƙari, akwai ma'ilmanta, akwai waɗanda suna da zuciyan aiki amma babu ayyukan yi. Wannan ke tilasta wani bi sai mutane sun hau hanyoyi masu haɗari saboda su nemo abin da za su rufa ma kansu asiri. Wannan shine sanarwar mu ta farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma da Allah masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya, 'yan Niger da waɗanda ba 'yan Niger ba, duk mai jin yara Hausa wanda san akan abin da nake saman TikTok. Da Allah na farko ina neman kowa gafara, azumi ne a tahe, kuma zan isa muku da buɗaɗɗiyar wasiƙa wadda ban taɓa yin irin ta ba. Gwagwarmaya da kuka samu na suna mu 'yan gwagwarmaya, wato ni Habibullah, na gode sosai da wannan sunan, da wannan matsayin da kuka bani. Gwagwarmaya ba dole sai saman TikTok ba, on peut le faire de plusieurs manières. Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Ba na gaji bane ba, ba kuma na dakatar bane ba, sai dai ina ganin ya in autre manière da ya kamata mu yi gwagwarmaya. Da gwagwarmaya ba da gwagwarmaya ba, suna daidai gwargwado a TikTok. Allah ya ara muna lokaci, tutun muna da lokacin da Allah ya ara muna, ya kamata waɗansu abubuwa mu dakatar da su. Na farko ce nan. Na biyu, Niger tana da bukata ta in ji wannan bawan Allah mai foton Baba Tanja. Na gode sosai, ina da bukatar ƙasa ta, ina da bukatar Niger. Amma ku sani ni ma ina da bukatar kaina. ƴan uwana suna da bukata ta. Makusanta na waɗanda suke yi na dan Allah suna da bukata ta. Ina ɓata lokaci na, in ɓata dukiyata, in ɓata duk energy kina akan gwagwarmaya akan Niger.
ina ganin kuma ba wani dan Niger kin da ake zagi saman TikTok akan batun Niger kamana. So wannan zagin ba wai ina cewa shine zai sa wai na dakatar da waɗannan abubuwan ba. Lokacin da nake sawa ina yin abu ne shine na dan ara ne in dan yi wani abu na rayuwata. Na ara ne in yi wani abu na rayuwata. Wataƙila ya kasance na tafi kenan, wataƙila kuma in dawo. Wanda ya fahimci yarena ya fahimci yarena. Akwai waɗanda suke ganin sun iya, wallahi ina kyautata musu zaton za su iya, su je su yi. Suna ganin in akwai su Habibu nan su, most especially ni, in akwai Habibu nan ba za a san su ba, ko sun yi abu inda ba Habibu ya magana ba zero ne. Ku yi hankuri. Lokaci ne Allah ya ara mini na bakina da fasahar zance da masoya waɗanda suke bibiya ta. Dan lokaci ne kalila Allah ya ara mini. Wataƙila ni kuma da na yi amfani da wannan lokacin ana wata tunani na yi amfani da shi wajen bawa ƙasata da al'ummata kariya. To yanzu kuma ina da buƙatar wannan lokacin don saboda rayuwata. Na gode sosai ƙyan Niger. Iya abun da ya faru wajen Asis National kinnan zai fahimtar da ku menene wane ne asalin Habibu. Abunda guvernar Kenya mai ya gayi gaba ɗaya. Abunda Habibu ya yi shekaru da shekaru ina faɗi ne. Merci guvernar Kenya mai. Merci, Allah ya kare ka, Allah ya kare duk mai gaskiya daga cikin ku, Allah ya kare kasan mu. Magana ta kare daga nan mu shiga Ramadan lahiya. Project kina na Ramadan, gudunmawa ta Ramadan in Allah ya yarda shi zan saka gaba. Allah ya saka muku da alkhairi. Bisalama.